kai ana magana kai ta salfi ma kake ina ma magana rayuwa kai ba ruwan ka gashi sai huta kai ai misali a gaban da kudi shekaran jiya ba aka daura ya ta aure ga wannan gidan so nake karasa gina shi ginin ya kiwe gaskiya gina nan da tana gangan da cikin akwai matsala kuwa subhanallahi malam tanko na ganku da sassafe haka kalau daurin auren nan hekaran jiya ba aka daurin auren nan kalau na ganku haka malam tanko wato gaskiya matsala ce ba matsala bace kaga dai hekaran jiya aka daura auren to jiya da sassafe yarinya nan ta tana banka amai yanzu asibiti an ce ciki ne da ita ciki to malam tanko ciki to ko kai ko danka za dai a samu wanda yawa yarinya ciki malam mudi kana da hankali kuwa ta ai riba kafa kenan what